tambura nake maka maula harazimi tambura nake maka maula harazimi gaisuwa da jinjina ta maula harazimi kai ka wanke zuciyar mu maula harazimi ya harazimi maulana ya harazimi sufi ya harazimi maulana ya harazimi sufi ya harazimi maulana ya harazimi sufi harazimi maulana ya harazimi sufi ya harazimi maulana ya harazimi sufi bismil ilahi dan waƙar harazimi sufi ya harazimi maulana ya harazimi sufi ya ilahinin ko baiwa gun abban batul kogin tsira harazimi maulana ya harazimi sufi har ashabu su ma sun yarje wa shugaban tsira ya harazimi maulana ya harazimi sufi har da Fadima mai girma ce diyar ma'aikina ya harazimi maulana ya harazimi sufi ga Ali gwarzo mai girma ne gurin ma'aikina ya harazimi maulana ya harazimi sufi har Hassan Husaini jikoki gurin ma'aikina ya harazimi maulana ya harazimi sufi har da jiyali jilani jinin ma'aikina ya harazimi maulana ya harazimi sufi ga in yasu shi ma yayi koyi gurin ma'aikina ya harazimi maulana ya harazimi sufi Shehu Abdulkadir yayo nuni a so ma'aikina ya harazimi maulana ya harazimi sufi har da Adamu mai daraja ne gurin ma'aikina ya harazimi maulana ya harazimi sufi ya Ubangiji kai mun kari na ƙara baitoci ya harazimi maulana ya harazimi sufi gunsa shugaba mai ni'ima ne da arzikin bayi ya harazimi maulana ya harazimi sufi banda jinkiri ne sai sauri gurin ka mai girma ya harazimi maulana ya harazimi sufi ya harazimi baban mahadi kunji sufina ya harazimi maulana ya harazimi sufi ya harazimi maulana ya harazimi sufi ya harazimi maulana ya harazimi sufi ya Ubangiji kai yo kari ka ƙara baiwarka kun harazimi maulana ya harazimi sufi ya harazimi maulana ya harazimi sufi sai Abubakar jagora ne gurin ibadallah ya harazimi maulana ya harazimi sufi har ashabu su ma sun jure gurin ibadallah ya harazimi maulana ya harazimi sufi Shehu Barhama yayi nuni gurin ibadallah ya harazimi maulana ya harazimi sufi ya harazimi maulana ya harazimi sufi ya harazimi maulana ya harazimi sufi Shehu Nasiru yayo nuni a so ma'aikina ya harazimi maulana ya harazimi sufi Shehu Zanguna yayo nuni a so ma'aikina ya harazimi maulana ya harazimi sufi Shehu mai barewa yayi nuni
aso ma'aikina. Ya Harazibi Maulana ya Harazibi Sufi. Shehu Jibrima yayi nuni aso ma'aikina. Ya Harazibi Maulana ya Harazibi Sufi. Shehu Dahiru Bauchi yayi nuni aso ma'aikina. Ya Harazibi Maulana ya Harazibi Sufi. Shehu Nafi'u yayi nuni aso ma'aikina. Ya Harazibi Maulana ya Harazibi Sufi. Shehu Suru yayi nuni aso ma'aikina. Ya Harazibi Maulana ya Harazibi Sufi. Sai Sharu Maulana ilimi agunsa nai samu. Ya Harazibi Maulana ya Harazibi Sufi. Malar Bila shi ma ilimi agunsa nai samu. Ya Harazibi Maulana ya Harazibi Sufi. Malar Siraga shi ma ilimi agunsa nai samu. Ya Harazibi Maulana ya Harazibi Sufi. Ya Harazimi Maulana ya Harazimi Sufi. Ya Harazimi Maulana ya Harazimi Sufi. Ya Harazibi Maulana ya Harazibi Sufi. Ya Harazimi Maulana ya Harazimi Sufi. Ya Harazibi Maulana ya Harazibi Sufi. Ya Harazimi Maulana ya Harazimi Sufi. Ya Harazibi Maulana ya Harazibi Sufi. Ya Harazimi Maulana ya Harazimi Sufi. Ya Harazibi Maulana ya Harazibi Sufi. Ya Harazimi Maulana ya Harazimi Sufi. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati ma kullu qawli qatil ma sabaqana sil haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Dan uwana kun saurari wannan kasida daga bakin Zakiru Isyaku.